Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam za mu so ka bayyana wa masu kallon mu suna? To sunana Shamsuddin Khamis wanda aka fi sani da Shamsuddin Fudiya Sha'irul Hussein. Malam Shamsu, da farko dai zan yi tambaya, menene dalilin da yasa ake kiran ka da Sha'irul Hussein? Insha Allah ai saboda yabo ko in ce wake ga Abi Abdullahi Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Fatima da Imam Ali Amirul Mu'minin. To Malam Shamsu, daga lokacin da ka fara wake zuwa yanzu wani irin tasiri waken ka yake yi wa al'umma dangane da abin da ya shafi masayib da aka ya samu Ahlul Bait? To shi ban san ya zan faɗi ya zan ce ba, amma dai alal akalla an tasirantu da abubuwa da yawa. Misali yanayin shu'ur na abin da ya shafi al'amarin Abi Abdullahi Husaini, da yawan mutane zaka ga sun dan kira a waya, sukan dan nuna shauƙantuwansu da kuma ƙaunansu da waƙoƙi ɗin wanda ake yi ga Abi Abdullahi Husaini da ma sauran wasu waƙoƙi, ta yadda bana mantawa akwai waƙan da na taɓa yi ta Abi Abdullahi Husaini, wani balarabe a Iraki ya saurari waƙar sai yake cewa ina shi wannan mawaƙi ɗin, sai ka ce ai wannan mawaƙin bai zo ba, sai ce to insha Allah yana addu'a shekara mai zuwa Allah ya kawo wannan mawaƙin, sai zama kuma shekaran ta zagayo ya zama na je na ziyarci Abi Abdullahi Husaini. Wato Malam Shamsu, daga fara waƙar ka ta akan juyayin Imam Hussein, ko za ka iya tuna mana wace waƙa ka fara? To gaskiya waƙoƙi wadda zan iya cewa na fara gaskiya waƙan Sayyida Zainabul Kubra ce, ita ce Salamu ala Zainab Kubra diyagun Fatimatu Zahra, bala'o'in da ta fuskanta waninta ba zai iya ɗauka ba. So wannan ita ce waƙan da na fara, waƙan ta Abi Abdullahi Husaini, ko in ce masa'ib na abin da ya shafi al'amarin Ashura. Na'am, to daga lokacin da ka fara waƙan nan zuwa yanzu, kamar za ka ga al'umma su duk inda gaskiya take suna ƙoƙarin ya za a yi su abin nan ɗinta. To zuwa yanzu ko za ka iya ɗan adada mana kamar waƙoƙi nawa kai? Lallai ka zo da babbar tambaya. So lallai ba zan iya gaskiya kimantawa, ba zan iya cewa ga adadi ba, gaskiya suna da yawa. Ba zan iya cewa ga adadinsu ba, gaskiya suna da yawa. A ƙarshe Malam Shamsu, suwa za ka miƙa wa jaje da ta'aziyarka? To ni ina miƙa jaje na da ta'aziyya na zuwa ga biyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa sallam, tare da Siddiqat Dahira Sayyida Zahra da kuma Imam Amirul Mu'minin. Sannan kuma a ƙarshe ina mai miƙa jaje na da juyayi zuwa ga Imam Sahib al-Asr wa Zaman, kasancewan yanda yake jin raɗaɗi a irin wannan lokaci, ko in ce yake cikin raɗaɗi na abin da ya faru da kakanninsa. Sannan kuma ina ƙara jaddada juyayi na